Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kalamar sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a tare da ku daga na wato babban birnin Bamako a ƙasar jamhuriyar Mali, inda za mu kai godiya duka gaba mu zuwa ga mai kowa mai komai, mai jin kan bayinsa, mai yin abin da wato ya ga dama zuwa ga bayinsa, wato rabbi samawati, wanda ya yarda ya kamu wannan ƙasa mai albarka ta Mali, wato kuma tsira da amincinsa ya tabbata zuwa ga annabin rahama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala wa sallam. Domin alfarmarsa ce muke samu duniya da lahira, haka take, haka za ta zama. Ba ta tsaya ba nan ba, tare da dukkanin ekipki na wanda muka taso tun daga babban birnin Yamai a jamhuriyar Nijar don kawo ziyara babban taro da ake wato tafiyar da shigulgulan shi wato na AES yankin sahel kasashen nan guda uku da suka yi haɗaka. Yau 22 da wata wato Desamba, muna ranar Litinin, wato kuma shekara 2025, inda a yanzu haka ana ci gaba da shirye-shiryen wannan taro. Amma kafin nan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai girma General Darmi Abdurrahman Tani a yanzu haka ya shigo a cikin ƙasar Mali, wato a can hilin jirgi babba na nan ƙasar Mali a babban birnin Bamako. Mun gayyace shi, wato mun tarbe shi, ya sabko cikin mutunci, ya sabko cikin sa'a, cikin yadda annabi, cikin yadda Allah subhanahu wata'ala, alfarma annabin rahama, wato kuma tare da dukkanin tawagarsa na mambobin gwamnatinsa wanda suka mara masa baya, wanda yanzu haka suna a nan wato kasar Mali a babban birnin Bamako. Bata tsaya ba a nan ba, inda takwaran nasu na uku mai girma shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traoré, shi ma nashi jirgi ya sauka a wato babban hilin jirgi na nan ƙasar Mali na babban birnin Bamako, inda shi ma tare da wanda suka mara masa bayan mambobin gwamnatin Burkina Faso sun sabko, wato an zo tarbansa. Mun yi lale marhaban da mu ma 'yan jarida da masu gabatarwa. Ba ta tsaya ba, nan mun ka yo gudu, muka zagayo wato da gudu mun ka riga su zawa nan a babban talabijin sabuwa ta AES. Wannan talabijin ce wadda sabuwa ce, wadda aka gina, wanda ta yi daidai da wannan taro da za su zo su buɗe wannan gidan talabijin don saboda mu samu sauƙin aiki tsakanin ƙasashen guda uku na IOS. Duk abin da za a bada labarai ne a ɓangaren na wato dukkanin labarai na ƙasashen guda uku na ɓangaren rediyo da talabijin. Wannan wato gidan talabijin na IOS, sabon talabijin da aka buɗe, shi yasa aka gina sa saboda a samu sauƙin aiki a tsakankanin wannan ƙasashe uku na IOS. Kun san cewa duk abin da akwai haɗin kai da lura da nisa da nazari, ba abin ba zai kawo wani wahala a cikin tahiyar ba. Tahiyar ka sa nazari, ka sa abin da zai kawo sauƙi a cikin tafiyar ka. To shine wannan ƙungiya ta IOS suka kawo mana sauƙi a ƙasashen nan guda uku. Television IOS, babban talabijin na IOS, ga yana wayannan shugabannin wato jangwarzayen duniya masu kishin Afirka, masu kishin ƙasashensu, bugu da ƙari da 'ya'yan ƙasar, sun ce ba za su bari su ƙasa a gwiwa ba. Za su zo su uku nan shugabannin na IOS, za su buɗe wannan gidan talabijin na IOS da ke a nan babban birnin Bamako a ƙasar Mali. Daga nan za mu kwasa mu je a banki babba wato na IOS, inda za su buɗe wannan babban gidan banki na haɗaka na wannan ƙungiya ta IOS, don saboda kuɗaɗenmu namu na kanmu, wanda za mu gina kanmu da kanmu, mu gina ƙasanmu da wannan kuɗi masu albarka, masu ƙarhi, wanda yanzu bankin da za ta kula da wannan kuɗi namu na IOS za mu garzaya can tare da wannan shugabannin namu masu albarka don su buɗe wannan bankin na IOS. Masu kalamu da sauraron mu a nan 'yar gata ku Hajiya Maryamu Lawali Sarki Arzi da ekipki na, ko in ce tawaga ta wanda muka zo tare musamman cikin jirgi tun daga babban birni mai hannun jamhuriyar Mali a babban birnin Bamako. Ku biyo mu sau da ƙawa, za ku ga abubuwa daban-daban insha Allahu daga yau Litinin zuwa gobe Talata, inda gobe ne za a yi taron wannan. Gobe ne wannan taron, somekin nan gobe ne insha Allahu a babban gidan taro, hilin taro na wato babban gidan taro na nan kasar Mali a babban birnin Bamako. Dole na yi kamar zan ɓace, dole na yi kamar ina tuntuɓan baki, daɗi ne ya kawo haka. Na yi murna, hata sa na yi kuka saboda ganin yadda aka samu ci gaba
tun daga waɗannan shugabanni guda uku suka rike garama wannan mulki na yanda za a mai da ƙasashen nan guda uku su dawo cikin incin su cikakke su yi gina ƙasashen a gina su ƙasashen guda uku su zamanto sabi wato refondation kenan. Da fatan kuna biye da mu sau da ƙafa al'umman duniya gaba ɗaya na ƙasashe daban-daban. Ba za mu mantawa da wato 'yan Niger mazauna ƙasashe daban-daban na duniya wanda suke bibiya ta a TikTok, Facebook, akwai Instagram, wato YouTube, dukkan ku gaba ɗaya muna gaida ku masu bibiya ma a gidan talabijin na ƙasa ta inda nake aiki da masu bibiya ta TikTok tun daga yara manya tsoho da tsohuwa wallahi ina sanar da ku Allah shi bar mu tare, Allah shi saka da alkhairi, Allah shi bar kulawa a ku ci gaba da bibiyan mu. Kauna dai kun nuna mini duk inda nake kuna bayana yan diaspora dukan ku gaba daya Allah shi bar mu tare, Allah shi saka da alkhairi. Yar gata ku Hajja Maryam Lawal Sarki Arzin take ce muku ku bibiyo ni sau da kawa za ku ga sauran labarai masu daraja masu albishir da za mu kawo muku daga yau Litinin zuwa gobe Talata insha Allah. A sha kallo layya. Sambud. A nan babban birnin Bamako bakin gidan talabijin sabuwa ta haɗaka ta ƙasashe guda uku da ake kira IAS Television IAS. Muna anan tare da mata wato na babban birnin Bamako a ƙasar Mali sun ce su ma ba za a bar su baya ba. Mata ne na musamman na haɗaka ta wato IAS za su bada nasu gudunmuwarsu a harshen bambaranci ta harshen su yanda 'yan kasar za su gane da dukkanin al'umman duniya ga baki daya. Ba ta tsaya ba a nan ba mu dukan mu tare mu kai godiya zuwa ga Allah mai kowa mai komi mai jin kan bayan su wanda ya so ya kama wannan kasa mai albarka ta kasar Mali wato kuma tsira da amincin sai tabbata zuwa ga Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dole mu kai godiya domin murna ce a gare mu Afirka ta tashi daga barci mu falka wayannan shugabanni guda uku cewa da mai girma general wato Hassimi Goita wato na kasar Mali da kokarin da ya kawo a cikin wannan ta da shine shugabar wannan kungiya ta IAS tare da takwaransa cewa da Burkina Faso cewa da Captain Ibrahim Traore. Ba za mu manta da shugaban kasar mu mai girma general Darme Abdurrahman Tani na jamhuriyar Niger wanda suna kawo kokari da hazaka cikin tafiyar da wato kasashen su domin su girku da kyau kuma duniya ta gani ta shaida irin kokarin da suka kawo wato insha Allah rabbi yar gata ku Hajja Maryam Lawal Sarki Arzu take ce muku lalle marhaban mu dukan mu gaba dai tare da Mustafa Said ekipkin mu tun daga can wato jamhuriyar Niger babban birnin Yamai muka zo nan domin mu aiwatar da ayyukan mu wanda ya kamata na aikin jarida ko gabatarwa. Assalamu alaikum, muna tare da ku masu kallon mu a shakata da wannan faifai a daidai wannan lokacin. Assalamu alaikum. Fararen mu muna tare da ku kar ku manta kar ku shagala a cikin harshen Hausa inda muke a nan wato babban birnin Bamako kasar Mali. Taro wannan na IAS wanda in ba ku manta ba a bara an yi shi a can jamhuriyar Niger a cikin babban birnin Yami inda gashi Allah yau mai kowa mai komi a kwana a tashi mu ma mun zo a nan wato kasar Mali babban birnin Bamako don mu zo wannan taro mai albarka mai armashi da irin kokarin da wayannan shugabanni guda uku suka a cikin kasashen su da kuma irin bude-bude na ci gaba na bangaren fannin wato tsaro da bangaren wato rayuwa ci maka ko ina dai masu kalamar sauraron mu muna a nan wurin yar gata Hajja Maryam Lawal Sarki Abza alfarma Alhaji Abdullahi Kulbali Deje mu ba za mu manta Alhaji Usman DTS su ma manyan namu muna kai kokarin mu zuwa a gare su ba za mu manta da ministan mu na communication shi ma sannin sa da kokari a daidai wannan lokacin a tare da Kulibali Aminata, Madame Kulibali Aminata, Prince Mari. Itu makhluk Abzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mbe alafo ka walu nyumandon ka sela ka kira sanu mainka.
ne bɛ ka kuma AES an ka AES muso sanumanw bɛɛ tɔgɔ la ni a présidente ye madame Dambele Aïssata Mbaye ye a n'a ka jamakulu ka président saba in k'u bɛɛ fo président d'armée le général d'armée Assimi Goïta ani le général d'armée Abdraman. Cette situation est un état d'esprit et une mentalité d'assister et de complexer sur beaucoup de dirigeants et élites africaines. De ce fait, les contrats léonins ont été imposés à nos pays et un réseau complexe d'influence et de contrôle a été mis en place pour contrôler nos sociétés. Et cette même mise multiforme explique le comportement de certains ressortissants de l'AES et des Africains complexés qui nous combattent au lieu de défendre leur peuple meurtri, pillé et humilié. C'est cette même mise qui explique tous ces contrats inégaux qui leur permettent de piller nos pays. Et cette même mise qui explique que des dirigeants africains soient convoqués dans une multitude de réunions inutiles pour ce que nous avons fait tous et ensemble dans nos pays respectifs et collectivement au sein de notre confédération, c'est simplement en toute responsabilité et souveraineté de mettre fin à ce système et d'assurer désormais les intérêts supérieurs du peuple. Nous avons ainsi mis à la présence dans nos pays de toutes les forces d'occupation et de prédation pour assurer notre pays par nous-mêmes. Cela parce que l'expérience vécue a forgé notre conviction que personne ne le fera à notre place. Ce que nous avons fait, c'est d'assumer notre souveraineté pleine et entière. Aucun pays, aucune organisation internationale et aucun groupe d'intérêt ne décidera encore pour nos pays, Inch'Allah. Les décisions de nos peuples se prennent à Ouagadougou, à Bamako, à Niamey, sur le territoire confédéral par les autorités de la Confédération et pour les citoyens de la Confédération et nulle part ailleurs. C'est le plus grand héritage que nous puissions léguer aux futurs et que nous devons tous garder jalousement. Notre conviction est qu'il n'y a pas de progrès, il n'y a pas de développement sans indépendance véritable, sans souveraineté pleine et entière. Il n'y a pas de précédent historique d'un pays sous domination qui a réussi à se développer. Seuls les États véritablement souverains élaborent des politiques publiques à même d'impulser le progrès et le développement. Ce que nous avons fait, c'est de mettre un terme à tous les contrats léonins et engagements biaisés qui ne font que dans le sens des intérêts de nos États et de nos populations. Désormais, les seuls contrats que nous motivent sont ceux qui préservent les intérêts de nos pays. Mesdames et messieurs, comprenez bien que dans ces conditions, nous ne pouvons que nous attendre à l'adversité de ceux qui, par le passé, décidaient pour nos pays, de ceux qui ont pillé nos ressources, ainsi que de tous ceux qui profitent de cette situation africaine qui fait frontière à notre espace. C'est ainsi qu'il faut expliquer
leur acharnement à nous combattre et leur détermination à briser notre élan pour nous soumettre. C'est ainsi qu'il faut expliquer la guerre de communication qu'ils livrent dans le but de discréditer nos institutions et leurs dirigeants, de saper le moral de nos troupes résolument engagées au combat, de créer des conflits intercommunautaires. C'est ainsi qu'il faut enfin comprendre les tentatives d'isoler